Assalamu alaikum, kuna gani na akan fuskar wayata Face na shiga cikin application ɗina zan je kan wannan app. Kamar haka gashi nan photo editing. Kadan ka je misali kana ganin haka ga new nan zan shiga. Kadan farin kalo kake so sai ka zaɓa, in kuma canjin kalo kake so sai ka danna nan kamar haka misali. Zai baka kaloli daban amma ni da yake fara zan ɗauka, na ɗauki farar kamar haka mun je ya zo kan wannan area. Kadan ya kawo ka nan fili misali sai ka je ka search misali za ka ja nan ƙasa kamar haka. Ga wani test image ne ka taɓa ka clicking zai baka wannan ɗan plus ɗin da wannan babban line sai ka taɓa plus ɗin zai baka alamar TT guda biyu ka danna misali gurin da za ka yi test kenan. Misali sai ka je kan nan area sai ka yi typing ɗin abin da kake so ka rubuta kamar haka misali. Misali ina rubuta. Shi wannan application kana zuwa Play Store kana rubuta photo editing za ka samu wannan ba wai wahalar downloading ne da shi ba. Kuma musamman ma mutane suna amfani da shi dai ba lalle ne kowa san yanayin amfani da zai da shi kamar haka ba. Misali kamar haka. Misali ina typing ne misali. Bayan na gama typing kamar haka shikenan sai ka je misali ga effect nan sama sai ka dawo ƙasa in ka taɓa shi zai baka nan ga wani guri nan Z off shikenan sai ka taɓa shi sai ka zo nan ƙasa ga square sai ka taɓa sai ka ɗauki zero nan sai ka click. Kaga ya baka dama alamai ka zo kai apply ƙasa. Kaga ya fito da kai kamar haka misali. Kaga ya fito da kai sabo. Dan uwa wannan aiki ba wai wata wahala ce da shi ba. Matuƙar kana da Android wacce za ta buɗe wannan application ɗin. Misali kamar haka. Sai ka je misali ka koma ciki ƙasan nan sai ka daɗa taɓa wannan plus ɗin zai baka nan sai ka taɓa wannan gun ɗan angle sai kenan sai ka je ka ɗauko misali background ɗin da za ka sa a cikin shi wannan gurin AI wannan logon naka misali. Sai ka canza mar kalo. Bari na ɗauki kamar wannan kalan. Na ɗauki kamar wannan misali, kalo misali sai ka taɓa nan gurin shikenan kaga ya buɗe ma kamar haka. Misali sai ka saita shi kaɗan matse shi ya shiga cikin yanda ba zai taɓa rubutun ba. Misali kamar haka. Misali kana gani kamar haka. Dan uwa ka daure fa wannan ne farkon nan ka daure ka mana subscribe a wannan channel ta Mini Africa sai ka taɓa wannan plus ɗin misali kamar haka. Sai ka koma misali kamar nan sai ka daɗa koma a ga wani outline nan sama sai ka cire wannan pink color ɗin misali. Sai ka daɗa taɓa nan in ka taɓa kamar haka kaga zai daɗa janye ta ya koma iya line kenan. Shikenan sai kula sai kenan sai ka daɗa buɗa shi ka saka wannan rubutun kuma a cikinsa kamar haka. Yauwa to kadan ka gama yi kamar haka misali ka daɗa ɗan saita shi kar ya taɓa saman rubutun ko kaɗan kamar haka kana gani. To shikenan sai ka koma gurin add text misali ka je ka ɗan rubuta ɗan wani abu misali da kake ga kamar ya dace a ciki. Misali bari in sa kamar SR ina ga zan sa misali kamar haka. To sai ka zo kai apply misali kaga SB ne ya fito. Bari in gyara shi SR nake so in sa misali. Sai ka daɗa komawa kaɗan iri sai ka canza in kala kake so ka canza ka taɓa white ɗin nan sama misali. Sai ka daɗa taɓa nan misali zai baka color ɗin nan misali. Kaga ya fito a tsakiya ya ɗan yi matching. Ko da sama da haka kake so ka editing ɗin a gurguje dai nake nuna muku misali yanda za ka kai amfani da shi. Ko da sama da haka kake so ka yi da shi duk design ɗin da kake buƙata in sha Allah in dai kai amfani da wannan application ɗin za ka same su a cikinsa. Misali sai ka je kamar haka ka saving misali kaga na yi saving. Bara mu koma cikin gallery ɗina in ɗauko shi mu ga yanda aikin ya gabata har na yi saving ɗinsa misali kamar haka.
Ka gani? To ka ga ya buɗe. Ɗan uwa da Allah in wannan ne farkon zuwan ka, ka daure ka mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka ɗan Kiya Tech Edit.